Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai yi magana ne akan yadda masu rubuta jarabawar ƙarshe ta sakandare, ma'ana masu rubuta WAEC, za su samu ansar jarabawar su duka a wayar su kyauta ba tare da sun biya ko sisi ba. Kamar dai yadda na faɗa, amsar duka tambayoyin. Don haka ku biyo mu don ganin komai da komai da idanunku. Domin samun amsoshin tambayoyin WAEC da kake rubutawa a yayin da kake rubutawa, kana da buƙatar shiga shafin sada zumuntanka na Facebook. Idan ka shiga shafin sada zumuntanka na Facebook, bayan ya buɗe sai ka shiga inda aka rubuta search Facebook. To idan ka shiga inda aka rubuta search Facebook, sai ka shi typing best exam portal, sai ka danna search. Bayan ka shiga zai nuna maka shafukan da suke amfani da wannan suna best exam portal. To shafi na farko wanda ke da mabiya 128 shi zaka shiga. But amma kafin ka shiga kana buƙatar ka danna masa like, saboda a duk lokacin da suka saki wani information ko kuma suka rubuto wasu amsa za ka gani. To bayan haka sai ka shiga. To idan ka shiga wannan shafi, kamar yadda kuke gani, wannan shafi za ku ga duk wasu information ne da suka shafi jarabawan WAEC, NECO, GCE da dai sauransu. To yanzu bari mu nemo amsoshin tambayoyin jarabawa da aka rubuta na shekarar da ya wuce. Kamar misali yanzu kuka ga wannan 2020 January February WAEC GCE Economics answer. Kun gani number 1 AI ga sunan duk tambayoyin, in ka shiga za ka ga duk tambayoyin ne a ciki. Ga sunan number 1 AI, ga sunan average cost. So wannan duk amsoshi ne na wannan paper. To bayan haka nan sai ku tafi a ƙasa, za mu tubo wasu amsoshin da aka rubuta. Haga NECO 2019 NECO GC Economics answer, shi ma gashi OBJ. To haka za ka gani duk gasu nan, duk amsoshi ne a nan gurin na jarabawan WAEC, NECO da dai sauransu. To yanzu misali kamar wanda za su rubuta WAEC na wannan shekaran su, da zaran ka shiga jarabawan, kana shiga shafin kana budewa, in su saki amsan a lokacin da suka saka za ka ga amsan nema a farko ba tare da ka je har ka saka na nema ba. To amma kafin shi wannan amsan ya nuna maka a wannan shafi, sai bayan ka shiga jarabawan da minti 30. Haka na nufin cewa idan ka shiga jarabawan za ka jira na minti 30 kafin ka ga amsoshin tambayoyin. Wassalam.